A Binance suna ba da bonus ko nace suna ba da giveaway na dala wato BUSD. So it depend da yanayin sa'ar da mutum ya samu. Za ka iya samun dala ɗaya, za ka iya samun dala goma, za ka iya samun dala ashirin, za ka iya samun dala 15. Ya dai danganta da sa'ar mutum. Don haka kowa ya gwada sa'arsa, kowa ya ga abin da zai samu. So da farko dai yadda mutum zai yi ya yi participating ya samu wannan dalolin shine za ku ga na turo wani hoto kamar haka. Wannan hoton shine wannan hoton. Wannan hoton da na turo za ka in ka already in ka riga ka buɗe shi ai zai hau can WhatsApp ɗinka, zai hau cikin gallery ɗinka. Idan ma bai hau ba ka je misali ɗauko shi ka ga bai gan shi ba, za ka iya yin screenshot. Misali in ka screenshot ɗinsa kamar haka, ka yi screenshot haka sai ka yi cropping ɗinsa kamar yadda na yi misali, sai ka yanke shi ka ɗauki daidai inda wannan barcode ɗin yake kamar haka. Misali gashi nan kamar haka, kamar haka daidai shi wannan ɗin abin kenan gashi nan kamar haka sai ka ɗauko sai ka yi saving. So kana yin saving sai ka je cikin Binance ɗinka. Yanzu bari na je cikin Binance ɗina sai nuna yadda za a yi amfani da hoton. Yauwa kawai idan ka shigo cikin Binance ɗinka kamar haka sai ka zo na wajen da aka rubuta wannan alamar abin scanning ɗin nan kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi direct za ka ga ya kawo ka waje kamar haka. Zai nuna maka inda zai ce ka zaɓo hoto. So kawai wajen da aka rubuta photo ɗin nan shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kai ka wajen hotunanka sai ka ɗauko hoton misali kamar haka. Yauwa kana ɗauko hoton ka taɓa hoton za ka ga ya buɗe maka kamar haka. So bari ya gama buɗewa. Kana taɓa kan hoton ka ɗauko shi zai buɗe maka kamar haka. To zai kawo ka waje kamar haka. In ya kawo ka waje kamar haka sai ka zo nan wajen. Gashi ne da aka rubuta claim crypto box nan kamar haka sai ka taɓa shi. Da aka rubuta claim crypto box sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi direct ka ga suka ce gashi kun ga abin da na samu. Congratulations you got 0.25 BUSDT. Kun gan shi nan gashi nan suka ce invite to get more. So haka mutum zai yi. Ba shi da wani wahala wannan abun. Kawai directly kamar yadda na yi haka kowa zai ringa yin shi. Ba shi da wani wahala. So idan mutum yana so ya ɗauko referral code ɗinsa za ka iya tura mutane saboda duk wanda ka turawa shi ma idan ka turawa mutum za su dinga baka, za su ƙara baka damar nan wajen ka ga an rubuta crypto box ka ƙara shiga a ƙara samun percentage. Kun ga kamar a nan wajen already tunda na riga na yi. Idan na yi referral ɗin duk mutum da idan ya yi za su baka damar ka ƙara taɓa wani, ka ƙara samun wani reward ɗin. Da za ka yi shi ne kawai wajen da aka rubuta share to win in ka taɓa shi kamar haka sai zai kawo ka waje kamar haka. In ya kawo ka waje kamar haka abin da za ka yi shi ne wannan wajen za ka yi wa screenshot. In ka yi screenshot ɗinsa kamar haka kun gani sai ka ɗauko hoton haka sai ka yi cropping ɗinsa. In ma ka riga ka yi saving ɗinsa ne daga baya sai ka je ka yi cropping ɗinsa da ka yanke shi misali kamar haka sai ka yanke. Sorry ina zuwa. Yauwa sai ka yi cropping sai ka yanke daidai wajen barcode ɗin nan. Kun gan shi nan kamar haka misali. Sai ka yanke daidai nan ake so wannan. To wannan hoton shine ya zama referral link. Ya zama kamar referral abinka. Gashi nan misali sai ka yi haka. Sai ka yi haka. So kawai already kana haka kawai sai ka yi saving. Kana yin saving shi kenan sai ka je ka tura. Duk wanda ka tura already shi ma kamar yadda ka yi kamar yadda ka yi shi ma haka zai yi. So in sha Allah in dai mutum ya yi mutum za a samu alkhairi sosai. In sha Allahu rabbi. So haka dai shine yanayin tsarin. Na san dai an kalli bidiyon in sha Allah za a fahimta. Allah ya taimake mu Allah ya bamu.